yau ka tai ka ga girma shugaban ni kasa an ka bar Abdurrahman arbiti Chani ya ba su shekara amsa da suke 55 akan ana lokaci. kwasa Kuma a daidai lokacin da rahoto ya fito da gargadi daga ƙasar Faransa, sai kuma gashi a garin Agadas Abzunawa, Allah ya saka muku da alkhairi, kun yi abin girma, mun gani, kun muna yabo, kun muna ƙara jinjina muku. A garin Agadas ya ba da misali da arzikin ƙasa na ɓangaren uranium, ya ce an ƙwace sun ƙwace wannan arzikin kuma na 'yan ƙasa ne. Ya ce wai Allahu akbar, ya ce wai sun ce ba za mu sayar sai sun ba mu izini. Ya ce ai su ba su jiran izini in za su sayar da dukiyar ƙasa, kawai abin da suka sani na ƙa'ida guda ɗaya ne, idan za su sayar ma arzikin ba za ka cutar da wani ba. Yani in kun fahimci wannan maganar, yana yin ta ne akan bisa dokar da ta hana ka sayar ma wasu su je su yi abin da za su cutar da wani. Akwai dokar da ta hana wasu daga kasashe ma a sayar musu, kamar misalin irin kasar da ba a ce ta mallaki, kamar misalin Iran da ake tabarza da ita yanzu, inda za a ce a sayar ma Iran da shi ana iya samun matsala. Wannan kuma yana cikin taka doka. Wannan shine misalin da Abdurrahman Chani yake yi. Ba za su tsallake dukkan wani abu da ya zamo ba daidai ba wajen sayar da uranium ɗinsu, amma maganar izini na sayarwa to su aje kayansu su huta, su ba sa buƙatar wannan izinin nasu, su aje abinsu. Allahu akbar. Wannan amsar na ji daɗin ta, kuma na ji daɗi da ya ace ta a cikin zuciyarsa, a cikin ransa, bai ba da amsa sai da ya zo can Agadas, can dai inda uranium ɗin ya fito, daga region ɗin da ya fito, daga can ya zo ya yi magana. Wannan maganar kun muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya kare shi, ya kuma ƙarfafa mishi gwiwa. Abubuwa guda biyu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani yake nema a gurin ku 'yan ƙasa. Na farko addu'a, ku ci gaba da addu'o'in da kuke yi. Na biyu haɗin kai, kuma kun nuna ma duniya daga yanayin tarban da kuka mishi. Dukkan jihar da ya zo ya sauka ana masa tarbar ta girma, sai ya ji farin ciki. Ya sauka wannan jiha yana tsananin farin ciki, da ya je waccan jiha sai ya ji farin cikin da yake iyalinku.